eh wallahi malam ban karanta ba cewa shi kansa nunin akwai irin yadda an kace daga hannu ko kuma haka ko kuma ya ban karanta cewa an yi demonstration na nunin ba ina fata mana tare ban karanta demonstration an mai magana nuni ba amma dai a yare an kace an nuni abu yana ganin ba magana daga hannu ina fata mana tare don haka in shari'a ta tura magana to fassarar da aggare shi ta asali wadda ba ta ɗaukar tawili ita aka ɗaukata in ni ce na nuni kofa to ina ganin haka zai mata ko ba haka ba don haka in ni an ka ce ya nuni kofa abinda kowa ke hararowa ya nune ta haka nan don haka abinda kanta kawai nunin wannan ake yi kuma abinda ni ga ana yi dai nunin wannan bangare gehensa ake yi ba daga hannu ba nuni ake yi don cewa an kai ashara ilaihi ya yi nuni ilaihi zuwa gare shi shi ma larabci ilaihi yana nuna cewa bangare ne don haka nuni bangare ne ake magana dai ba magana daga hannu amma ba don na karanta an ce kuma ishara ba towards ko kuma daga hannu a ban karanta na ba amma dai abinda shari'a ta ce ko shi an kai magana to yaren da ake magana akan sa wannan fasa haka take sai in an samu hujja ta ce ba shi ake nufi ba ina fata muna tare shi yasa duk abinda Allah ya siffanta kansa da shi to a bar shi kawai haka nan da wannan fassara da an ka sani amma a ce ta Allah ya irin tashi ba ta yawa ba amma ka a yi mai tawili don haka nuni da ya kaso a yi bangare ne ba tare da an wani abu Allah samu dace. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah tambaya ta ba wai ta shafi dangane da karatun da muke bane. Akwai ma ƙarin magana game da shi matsotsoniya sai mun ta gaba bai na gaba saboda akwai magana shi in akwai cutarwa shin dole sai ka kai gare shi tunda shi Abdullahi dan Umar mun karanta ya ce a cikin tsanani da sassauci shi sai ya kai gare shi ko ba haka ba to wasu na ganin cewa dole sai mutum ya kai gare shi ko ta kowane hali ce wasu na ganin cewa ba ta haka ne akwai cutarwa ha akwai hadisi Imam Shafi'i cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Umar dan Khattabi mutum hake mai karhi kakka yi matsotsona da mutane wajen kai ga Hajar Aswad da kakka jima masu rauni mutum hake mai karhi in ka samu dama ka samu in baka samu dama kawai ka yi ishara ɗaya ka wuce ina fata muna tare to akwai magana wadda a cikin maganar nuni da ishara cikin hadisin za su biyo baya malami ka ce tambaya ta ba ta shafi karatun da muke bane to malam amma ka san lokacin da ka ya wuce ku ta yi mu gani amma shi ne na hukun mashin da ya kawo to so sai muka yi janga da shi muka fahimci jina da ya sauke ni sai muka nufi canjin da sai canji ba to sai muka ta faman neman canji ba samu sai yake cewa mai sadaka so ni ma ina bukatar sadaka zan iya rika ta a matsayin sadaka da ina bukata ko dole sadaka da yake magana mun ya ce kai mai sadaka na ya sura shi ya mu kuma sai ce mai sadaka kuma ya sani ma mabukaci to kaga ya ce mashina ya hau aka sauka sun yi ka'ida ga kuɗi to canji abbaku ya ce to ka yi min sadaka to shi na yanzu kun bacci sun rabu yake tambayar cewa to shi ma yana bukatar sadaka ne to zai iya ɗaukar kuɗin amma dai kuma ka san shi wanda haka ne ya san dai mutumin nan bai da bukatar ya ɗauki kuɗin ko don in yana bukatar ya ɗauke sai ya ce to na bar maka su amma shi manuwa ce ka ba wani sadaka ina fatan kuna ko shi manuwarsa ka ba wani ba kai ɗin ba to amma kai kuma kaga kana da bukatar sadaka to inda bangaren malamai na akwai hadisin Nu'man ne da babansa ya aje sadaka ga wani cikin masallaci shi kuma ya dauka ya ga yana bukatar saka shi ma dauka ko da ya ga dan da sadaka sai ce a wallahi ba kai ni kan ba shi ko ce wallahi yana bukatar sadaka nan suka kwasa da uban da dan sai wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kai kana da ladar sadaka da kai kuma abinda ka dauka naka na amma shi ga wanda ya aje masa sadaka ga wanda shi ko wancan bai makula ba ina can shi da askar nashi bai makula ba to kaga inda malami na katan ba to cikin nan da shiga hi maka hukunci to amma da yake ni ba malami nake ba ba sai hukunci da maka cikin nan amma na sa akwai ga kisa yace kai da ka dauka ce da kudin ka shi kuma yana da latar sadaka da yi tunda kai kuma kana da bukata ce da kudin ka haka annabi wannan hukunci ko to kaga in ka duba cikin wannan wurin ka iske malamai suna yi maka fatawa da daddace Allah samu dace inda muke daidai Allah ka ba mu lada inda muke kuskure